rahimahullahu ta'ala. Babun ko karatunmu na baya mun tsaya ne kan babun malam yace babu fadli man ya'udu yatiman lahu, babun falalar mutumin da ya kula da maraya wanda yake marayan nasa ne, yatiman lahu maraya wanda aka bar masa wanda yake da alaka da maraya, ma'ana yana da alaka ta kusa da shi wannan maraya. To yayin da kuma dama kulawa da kula da maraya ya kasu bangare biyu kamar yadda malamai suke fada, sukan cewa akwai marayan da kana da kusanci da shi, kana da alaka da shi, akwai marayan da kuma ba ka da alaka da shi, kawai kakan kallon shi ne a matsayinsa na maraya sai ka taimaka masa. Daga cikin marayan da za a iya cewa kana da kusanci da shi kamar dan uwanka ko dan yar uwarka, wannan babu shakka sunan marinci ya cika da shi. Allahumma sai dai tunda kana tare da shi akwai gudunmawa da za ka bashi, to wannan shi ma bai fita daga cikin da'irar sunan maraya ba. To ala ijtihad wancan babu da muka karanta fadlu man ya'udu yatiman lahu, marayan nasa ne, kaga yana da alaka da marayan kenan. Yayin da kuma wannan babu da zamu tashi akan sa malam yace babu fadli man ya'udu yatiman min abawayhi, babun falalar mutumin da ya'udu yatiman wanda zai kula da maraya min abawayhi, marayan wanda aka same shi ta bangaren iyayensa guda biyu. Yayin da wasu kuma daga cikin malamai suka ce wannan kulla babin da Imam Bukhari yayi da wannan suna, suka ce to babin na a shi din zama san shi ba mu yi shi ba, na yi alama to alhamdulillah babu fadli man yaqulu yatiman lahu, babu falalar mutumin da yake kula da maraya. مالك حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عبد الله بن أبي بكر أن عروة بن الزبير أخبره، حقيقة عروة بن الزبير يا باد الآباء أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، عائشة هو المؤمنين ما ترمن ذن الله صلى الله عليه وسلم تاتي ميتتي جاءتني امرأة معها ابنتان له، وكما تاتاغو من معها ابنتان لها تنا دوكي وسائن كبدادي ماتا، فسألتني في wannan matar ta tambaye ni in ji wa ina na Aisha, ta tambaye ni in ba ta wani abu na agaji ko na tallafi in taimaka masa. falam tajid indi illa tamratan wahidatan, sana ita ta ce matan nan da ta yi wannan roƙon, ta yi wannan tambayar, babu komai a waje na face da bino guda ɗaya, ita kuma tana neman a tallafa mata a agaza mata. fa a'taituha, tace sai na bata wannan dabinan kalli ɗaya rat da ya rage. fa qasamatha bayna ibnatayha, sai ta tsaga wannan kwaran dabino guda ɗaya tsakanin ƴaƴanta biyu, sai ta raba ta ba wa ita wancan ɗayan rai, aka ba wannan ɗayan ita ma rai. Sun qamat fa kharajat, daga nan kwa sai ita wannan mata sai ta miƙe sai ta fita ita da ƴaƴan nan nata. Fa dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa hajjatuhu, nana Aisha ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shigo gidan, yana shigowa fa hajjatuhu sai ta ba shi labari, kaji wata mata ta zo min da marayu da ƴaƴa mata guda biyu, ta nemi in taimaka mata kuma babu komai a gidan sai dabino kwara ɗaya na bata, kuma ta tsaga shi ta ba wa ƴaƴan nan nata guda biyu, ita kuma ta zauna ba ta sa komai a bakinta ba. fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata, man yali min hadhihi albanati shay'a, duk mutumin da ya kula da halayen ƴaƴa mata guda biyu, ko da menene komai kankantar kulawar, sa'a ko kuma komai kankantar kusanci, ka ja yaran ka kusanta su zuwa gare ka, fa ahsana ilayhinna, sannan ya kyautata wa waɗannan yara guda biyu, to kunna lahu sitran minan nar, za su kasance masa kariya ko shamaki daga shiga wuta.
to fadin kaman yadi min hadhihi albanati shay'a sai aka kawo sigar a matsayin mata duk wanda ya kula da tarbiyyar waɗannan ƴaƴa mata ya ba su wani abu da zai iya ba su iya gwargwadon abin da yake da shi da kuma iya abin da zai iya ba su na faranta musu rai na wasu kyawawan mu'amaloli da zai iya yi fa ahsana ilayhinna kuma ya kyautata musu kasantuwar su mata kunna lahu sitran min an-nar za su kasance masa kariya daga shiga wuta to babu shakka wannan hadisi ne da malaman hadisi suka kalle shi ta fuskoki kamar guda biyu wasu suka ce yadda Imam Bukhari ya kulla hadisin ya kulla wannan babun kuma ya kawo wannan hadisin anan babun yayi kuma hadisin ma ya dace da wajen yayin da wasu kuma suka ce a'a su suna ganin wannan hadisin bai dace da babun da shi Imam Bukhari ya kulla ba sai suka ce abin da yake babu fadli man yaqulu yatiman lahu marayansa to wa'annan ƴaƴa guda biyu kuwa a yadda aka ambata a cikin hadisin ba a ce marayu bane an dai ce wata mata ta zo da ƴaƴa mata guda biyu kuma ta yi kaza shikenan sannan shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da aka sanar da shi sai man yali min hadhihi albanati shay'a sai ce al-yatimat bai ambaci wani abu wanda ke da alaka da maraicin su ba na'am sannan yace fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an-nar kaga nan babu maganar maraici to shi yasa sai wasu suka ce lalle wannan hadisi bai dace da babun ba to babu shakka wannan zance nasu zance ne wanda ba zai samu karbuwa ba ta dukkan fuskoki abu na farko shine yadda ita matar ta shigo kuma ta nemi a taimaka mata ta zo da waɗannan 'ya'yan guda biyu mata to wannan shigo wacce din da neman a taimaka mata suka ce a tarihinta a wancan lokaci idan mace ta zo da irin wannan yanayi to galibi sai wacce mijinta ya rasu ne take yin irin wannan to kaga kenan a tarihance da irin ɗabi'a tana iya nuna cewa waɗannan yaran marayu ne mahaifinsu yara ko kuma ya zamana yadda shi Imam Bukhari ya kulla hadisin anan ya kulla babin ya kawo wannan hadisin ya zama yayi amfani da abqariyarsa karfin cikarsa da nauyinsa in kana son ka gane wannan dauki sahihul Bukhari ko wasu daga cikin rubuce-rubucen Imam Bukhari malaman mu lokutan da muka karanta sahihul Bukhari sukan ce su ma sun ji malaman su suna ce musu wannan littafi ne da gwarazan malamai suke sauke rawanin su zauna dan sauraro da gano hikimar da ta sa Imam Bukhari ya kulla baki sai ka karanta babun ga babu ka shiga hadisan kai ta duba su idan ba Allah ya datar da kai kana da gogewa da bibiyar abin yau da gobe ba to sai ka karanta babun ka fita ka kasa gano menene dalilin da yasa Imam Bukhari ya kulla wannan babu dan hadisin da zai kawo in ka kalla hadisin kai ta tafiya wani lokaci kalma ɗaya ce kawai a cikin hadisin zai kalla sai ya kulla babu to kaga in ka zo ka bi kalmar a haka kawai ka ba hadisin zirra ka tafi ba lalle ne ka ci ribar abin da ya sa shi Imam Bukhari ya kulla wannan babi ba ala ayyuti hal masu karatun sahih Bukhari a hannun malaman su za su iya gane irin wannan kuma in aka yi musu bayani za su fahimci inda aka dosa da wannan ne yasa littafin ya gagari masu karatun leke da karatun a dan duba haka far to mutum zai yi wa sahih Bukhari haka to zai rasa alkhairai masu yawa da suke cikin littafin na'am kamar misali ka dauka kace to bari dan duba to zaka tafi akwai muhimman abubuwan da kake bukatar sai ka san su a matakin farko kafin ka shiga littafin sannan idan ka shiga akwai alaƙoƙi na wasu babubuka wasu sanannu da malaman suke warewa to shi yasa dai abinda malamai na farko suka faɗa cewa hadisin ya dace da babun shine zancen da yake mafi tabbatuwa shi yasa babban malami Fadlullahi Jilani cikin littafin Fadlullahi Samad da ya zo bayani shi ma akan wannan hadisi da ya kalla sai ce to ta yiwu akwai abin da Imam Bukhari ya hango ko ya hararo da yasa ya kulla wannan babi da irin wannan salaf daga baya shi ma sai ya dan dosano wani zance daga waɗanda suka gabace shi ya ce to shi ma yana goyon bayan cewa Imam Bukhari ya yi la'akari ne da cewa wannan mata da ta zo da waɗannan yara to nata ne saboda ta zo da su tana neman agaza mata da a ce tana da mijin shi za ta dora wa nauyi dan shi ne zane masa wajibi to yanzu kaga babu mijin
to ala ayyuki hal babin ya dace da hadisin da ke cikin babu dan haka ba haka kawai da kundin ka mutum zai zauna ya ce wannan hadisin da ya dace da waje kaza ba ko wannan ya dace da waje kaza sai gwargwadon abin da kuma abuta fannin suka kalla suka fitar wallahu ta'ala a'lam to sai mu sake kallon hadisin kallo na biyu fadin sa cewa an urwa ibn zubayr urwa dan zubayr shine ɗaya daga cikin tabi'ai waɗanda suka zauna wajen Nana Aisha wanda suka samu ilimi ne tarin yawa a hannunta bal ma kuma akwai kyakkyawar alaka domin Zubair shine Zubair ibn al-Awwam Zubair ibn al-Awwam kuma shine mijin yayar Nana Aisha wannan mai take da suna Asma bintu Abi Bakar shine mijinta da haka kaga kenan idan aka dauka akwai Abdullahi ibn Zubair akwai Urwa ibn Zubair wannan dukkanin su ƴaƴa take a wajenta wallahu a'lam kuma ya tana da tarihi masu tarin yawa ga wanda yake so ya iya komawa ya bibi tarihi to yace ma Nana Aisha ta bashi labari zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat sai aka ce zaujan Nabi anan ma sai malam ya rinja yadda lahajar Qurayshawa me ce lahajar Qurayshawa sune su Qurayshawa kalmar zauj suna barin ta ne a matsayin da namiji da mace sai suke zauji yayin da wasu daga cikin kabilun Larabawa su kuma sukan ware sai ce wannan zauji wannan ce zaujatu to su ka Quraysh alhajarsu namijin zaujin matar ma zaujin kuma wannan shine afsahu kamar yadda su malaman suke faɗa kamar yadda kuma duk wanda ke kallon yanayin zantuka na Larabawa zai iya gani sun rarrabu za ka samu akwai kabilu iri kaza masu faɗar abu kaza iri kaza akwai wanda su sukan canza ainun duk inda suka ga ainun sai su mai da ita alhamza akwai inda in suka ga ainun sai su mai da ita nunun haka ne da sauransu to shi yasa samun ire-iren wa'annan ababe su ne suka sa malaman suka ce duk mutumin da zai karanta hadisai to babu shakka ana da buƙatar ya zama yana da kaso ne ɗauka a yaren larabci yanzu ku kalli kabilar da suke karanta inna a'tayna kal kautsar in suka tashi suna karanta ta ne inna antayna kal kautsar inna an kaga nunu an canza ainin ta zama nunu inna antayna kal kautsar ko kuma masu yin shakshaka da masu yin tumtumaniya dukkanin su wa'annan lahajoji ne na Larabawa wanda kuma har yanzu har gobe akwai masu amfani da wannan lahaja to ala ayyuki hal amfani da wannan lafazin anna Aisha ta zaujan Nabi sallallahu alaihi wa sallama wannan yana nuna lahaja ce mafi daukaka lahajar Quraishawa wallahu ta'ala a'lam Allah ya sa mu dace na to sannan fadin ta da take ja'at limra'atun ke bata ambaci sunan matar ba shin rashin ambatan sunan matan zai fitar da hadisin ba zai fitar da shi ba bal ma cikin rashin ambatan ta akwai fitartawa da ita matar kamar yadda malamai suka ce kuma duk wani mutum duk wani wanda ke cikin damuwa to bai kamata a yada damuwar ta kai sai kowa ya gano ba matakar dai ba za a iya warware masa wannan matsalar ba wasu kuma daga cikin malamai suka ce ko da za a iya warware masa idan akwai hanyar da za a kawar da wannan damuwar ba tare da an ambaci sunan mai damuwar ba shikenan sai a yi haka har ma malaman muskanci kamar da ɗaya daga cikin malaman Sheikh Zaki Abu Sari cikin littafin sa da yayi na abin nan Jawani Tarbawiyya fi surat Yusuf da ya tattara sai yayi nagari akan surar Bai'a dalilin rubuta littafin sa sai ke cewa me yasa daga cikin hikimomi me yasa Allah ta'ala bai ambaci sunan matan nan Imra'atul Aziz wannan matar da Annabi Yusuf ya zauna gidanta har wannan mas'alar ta faru za ka ga duk inda ka karanta za ka ga imra'atul aziz ake kiran matan da take ba ambaci sunanta kai tsaye ba sai yace ya ji daga malaman su ma sun ce masa sun ji daga malaman su manya cewa an yi wannan ne saboda salo na fitirtawa da Qur'ani yake dauke da shi da haka ba ambaci sunanta ba balantana wasu zo su dauka su ce gashi da sauran wancan suna ko da ake faɗa Zaliha ko Zulaika wannan suna ne da ba a da wani dalili kwakwara da yake nuna cewa sunan matar ke wallahu ta'ala a'lam Allah ya samu dace kuma Allah shine mafi sani to sannan cikin ba da wannan dalilin da aka yi za mu ƙara fahimtar cikin hadisin cewa ashe in za ka gabatar da alkhairi komai kankantar ka bayar ka ga dabino kwara ɗaya take da shi a gida sai bata ce ɗayan nan idan na ɗauka na bata me zai yi mata ba ko fa ta ce to ai guda ɗaya ne in na bayarwa zan ba wa cikin ƴaƴan guda biyu wa zan ba wa zan hana
da haka da ta bata ita kuma sai ta tsaga ta raba abin tsakanin wayannan yara na ta guda biyu wallahu ta'ala a'lam kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim yake cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra yake ku ji tsoron wuta ku sa shamaki tsakanin ku da wuta ko daidai da tsagin dabino kaga ashe da wannan hadisi na Aisha ta yi aiki sai ta ga bari ta bada guda ɗaya haka kuma raba kuma suka ci to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan kun ga shi ma sai ta yi man yali min hadhihi albanati fiha min hadhihi albanati fiha sai aka ambace su a matsayin mata to wannan sai ya ƙara nuna a cikin kulawa da tarbiyyar mata wani muhimmin abu ne ya sa ma malaman suke cewa duk wanda aka azabta shi ya mace to babu shakka an hada shi da aiki mai girman gaske wanda kuma ta sanadiyar hakan zai samu aljanna a sauƙaƙe idan ya kula da haka kenan aka baka ya mace kamar an sauwaka maka samun aljanna kenan kamar an sauwaka wa mutum hanyar samun aljanna musamman in ya kula da tarbiyyarta da dukkanin wani abu da zai inganta rayuwarta wallahu ta'ala a'lam yasa za ku ga da yawa daga cikin malamai wanda suka ambaci fallar mace da sauransu irin su Imam Sa'alabi Amirul Mu'minin fil Lugha wanda ake ce masa shugaban mu'minai a fagen larabci a zamanin sa yake cewa idan mutum ya kyamaci mace yace to ya dora wa kansa matsala yace domin akwai bangarori da dama wanda Allah ta'ala ya ware mata ya fifita su akan wasu daga cikin maza da dama wallahu ta'ala alam dan kakan iya samun mace daya ya zanto gudunmawar ta kuma ta fita wasu mazajen da yawa kamar yadda kuma zalika fadlullahi yu'tihi man yasha Allah ya samu dace to da haka dai mata aka ce fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nar to shin anan maraici din na ƴaƴa mata kawai ake kallo ko ku ƴaƴa maza ma sun shiga sai mu ci ƴaƴa maza ma sun shiga domin yadda Imam Bukhari ya kulla babin fadlu man yaqulu yatiman lahu kun ga yatim a matsayin salo ne na namiji ba sai yatiman sun ba sai aka ce yatiman lahu wallahu ta'ala alam Allah ta'ala ya samu dace a ayar alqur'ani ko Allah ta'ala ya ce fa amma yatima fala taqha wa amma sa'ila fala tanha kaga yatim maraya kaga yana da kima yana da daraja Allah ya samu dace to wannan babin kenan to ina maganar cewa lahu marayarsa saboda ita matar ƴaƴanta ne kun ga za ta ba su gudunmawa a matsayinta na uwa sannan idan ta kula da su ko wani ya taimaka musu to babu shakka hukuncin wanda ya taimaka wa marayu ya hau kansa kuma ita ma ya hau kanta jami babu na gaba ma da yake babu fasli man yaqulu yatiman min abawayhi babu falalar mutumin da yaqulu zai yake daukar nauyi yake kulawa da yatiman maraya min abawayhi na iyayensa ana maraya wanda aka bar masa ko kuma mutumin da ke kulawa da maraya min abawaihi wanda ya rasa iyayensa guda biyu malam yace haddathana Abdullah ibn Muhammad قال حدثنا سفيان بن عيينة عن صفوان قال حدثتني أنيسة عن أم سعيد بنت مرة الفهري عن أبيها عن النبي صلى الله عليه وسلم وانا حديثي إما تكليش ذا مجا مال إمام البخاري أنا شين عبد الله بن محمد yayin da shi kuma yake haddathana Sufyan bin Uyayna kamar yadda gida ma mun riga mun san waye ibn Uyayna wani gwarzo ne cikakke ana cewa suna daga cikin mutanen da sun hori da fadar abu da haddace har ma wasu na cewa abin da ya haddace ya fi abin da bai haddace ba na littattafan na haka wasu ke faɗa irin su az-Zuhri shi ma ana lissafa shi a wannan da'ira irin su wannan Shu'ba ibn al-Hajjaj shi ma dukkanin su ƴan aji ɗaya ne ma'ana dukkanin su ƴan mataki ɗaya ne a kaifin hajja da rike abu sukan ba da labari ne akan da abin da suke ɗauke da shi a kwakwalensu ba tare da ɗaukar littattafai ba wallahu a'lam to an Safwan daga Safwan shi ma wannan Safwan din nan wani jingime man malami ne mutumin kirki ne nagarta shi ma yana daga cikin malaman da ake cewa wai da za a ce masa Allah zai tashi alkiyama gobe suka ce to wai a irin ayyukan da yake bai da wani abu da zai iya karawa za ku ji mun sha faɗin irin wannan sala duk malamin da malamai suka siffanta shi da wannan sifar to suna so su ce ya kai kimma a fagen ibada ga ibada kuma ga zunzurutun ilimi shine wanda matarsa take cewa a iya zaman da ta yi da shi ta kai shekara 20 da wani abu da shi ba ta taɓa ganin ya kwanta ya kwanta haka da jingina ko a bangaren yadda dai ake kwanciya ba take sai dai shingida haka ko dan jingina a cikin abu yayi baccin sa
tace a iya saninta da shi iya haka ta san yana bacci ce ba taba gani ya kwanta haka ya fi lafiyar shimfidarsa ba wallahu ta'ala ala tare da cewa ba wai ana cewa aibi bane na amma aiki salama ya kan kwanciya to sai dai su wa'ancan mutanen ko da yaushe suna ganin cewa fa kamar sun yi kasa a gwiwa ko da yaushe gani suke kamar ba su kai inda ake bukatar a kai ba shi yasa wannan ɗaya daga cikin malamai Abu Ubaida shi da wannan Abu Ubaida shi da ɗaya daga cikin malamai Sa'id ibn al-Musayyib wasu na cewa Musayyib wasu na cewa Musayyib kamar yadda muka sani suka tattauna wata ran sai ɗayan yake cewa ɗayan wani me za ta iya cewa game da kailula da mutane suke yi yace to kailula an mutum ya gaji yace zai kwanta ya kailula ba ne shi kuwa Ubaidullah sai ce ni ko duk mutumin da naga ya kware wajen yin kailula yace to wannan abun gudu ne a wajena yace ni gudun sa nake yace me yasa yace har yana da daman zai lokacin da zai zauna ya ta kailula ya ta bacci da rana a daidai lokacin da wasu kuma suna kan ana an dukufa ana ta aiki ana ta karatu a daidai lokacin da wasu can suna fitukar neman gumin abin da za su rufa wa kansu asiri yace to ni in naga mutum yana da irin wannan to ina kyamar da ɗabi'arsa yayin da kuma daga baya ya ma dora masa da cewa wai baka san cewa ƙasa tana kokawa da baccin malamanta ba tace ƙasa na kokawa tana kai ƙara wajen mahalicinta suna cewa ya Allah malaman wannan al'umma bacci suke yace to shi saboda haka duk mutumin da ya san cewa malami kuma ya ga baccinsa ya fi barkawarsa da wartsakuwarsa yawa yace to shi yana ganin wannan mutumin yana da kyau ya sake sha'anin ɗalibtarsa ko sha'anin malintarsa wannan ya sai zane mana aya dukkanin sai mu lura sai ga mutum a iya kullun ka tambayi kanka shafi nawa kake karanta a iya kullun a kullun shafi nawa kake karanta kana karanta shafi 20 kana karanta 50 kololuwa abin da malaman suka ce in gazawa ka ta kai gazawa to kar ka gazawa shafi 50 a kullun abin da suke fara ke kar ka gazawa shafi 50 a kullun sai zaman in za ka raba wa kanka sai ka san yadda za ka raba da safe kafin ka fitan Allah ya nake ka kai 20 da ranar littafin na tare da kai kana tafi kai 10 kai 20 din watakila wani a zama ɗaya ma zai gama ina zama ɗaya zai gama to kaga dai zai zama kamar kana da lazumin ka na kullum wasu kuma 100 suke wasu 100 suke akwai wani daga cikin wani malamin yana nan a raye wani ɗan sham shi wannan malaman suka ce a kullun yana karanta shafi 400 da wani abu a kullun dan ba inda yake zuwa yana karanta shafi 400 da wani abu shi kuma malamin da yake karanta mana wannan a iya sanin mu da shi yana karatu na awa 12 a kullun awa 12 yake zaman karatu a kullun to kaga ina abun yake ina karatu yake yanzu a tsakanin mutane ba wani abu da mutum yake yi na himma ba wani karatu yake yi ba kuma a zo a zauna a yi ta rikici ko a yi ta hayaniya ko a yi ta wofantar da tunanin bayan Allah da haka yana da kyau balil insanu ala nafsihi basira kai ka tambayi kanka me kake ya alaka ka da littattafanka ya alaka ka da karatu to da haka ake samun jinuwa da haka ake samun takawwu an karanta nan to sai abubuwan sai su rika halartu wa mutum sanda yake buƙatar ta halartu masa idan Allah ta'ala ya so Allah ta'ala ya sa mu dace mana muwafaqa to wannan malami Safwan yana daga cikin jigajigan malaman da ake sifanta su da wannan sifa ta nagarta da ɗaukaka qal shine yake cewa haddathatni unaisa kun ga yanzu duk girman wannan malamin a wajen mace ya karatu sunan wata mata unaisa tana da tarjama mai kyau mai ban sha'awa a cikin littafin Imam Zahabi Siyar wa Alamin Nubala tana da tarjama mai kyau ma'ana tana da tarihi mai kyau mai ban sha'awa da Imam Zahabi ya ambata game da ita wannan mata to kaga ashe wannan ma kuma kalubale ne ga mata to ake ya zamana yadda ake karatu a wajen maza su ma a rika karatu a wajen su haka da zamana a samu mataye gwaraza wanda za su rika kaza da sauransu akwai malamai mata da dama wanda muka tsananci da su wanda za ka ga akwai Al-Hafiz Ibn Hajar ne littafin Bulughul Maram ne kuma Qamusus Sunnah za ku samu cikin malaman da ya koyi Sahihul Bukhari a wajen hadda mace ta koya masa Sahihul Bukhari ko ta koya wa malamin sa Sahihul Bukhari daga nan kuma shi ma ya zo ya koyi Sahihul Bukhari din a hannun domin ku kaga ya abin yake a cikin
sannan kuma duk da hakan idan ka kalli alakar karatun mata da maza din yanzu sai ga himmar da matan suke bayarwa da kazar sun sai ga ta dan darawa ta maza kalli islami in kana son ka ga abin da zai bata maka rai buɗe makarantar maza ka ce makaranta ce ta maza da an fara haka wata ran sai a nemi wannan makaranta a ce ta bata daga doron kasa kuma a ce babu ita Allah ta'ala ya sa mu dace wannan unaisa ita ce malamar shi wannan Safwan an ummi sa'id binti murra al-fihri an abiha daga babanta ita ummu sa'id an annabi sallallahu alaihi wasallam qal daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana wakatul yatimi fil jannati ka hataini yace ni da mai kula da maraya za mu kasance a cikin aljanna ka hataini sai yayi ishara da ɗan yatsunsa guda biyu au ka hadiji min hadiji ko yake kamar wannan da wannan sai ishara ya daga shakka sufyan fil wusta wallati talil ibham shi sufyan ibn uyayna yayi shakka wanne manzo Allah sallama ya daga shin wa'annan ya daga guda biyun nan kun ga aiga ba wannan shine al ibham ba wannan sababa wannan al wusta to sai sufyan yayi shakka shin wannan da wannan manzo Allah sallama ya daga ko ku a waɗannan guda biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga ya dai shakka shi wanne ne to amma yadda hanyoyin hadisan suka yi ta zuwa waɗannan biyu da wannan da ake ce masa as-sababa da kuma shi wannan al-wusta wannan dogon ko da haka su biyun ya daga yace kamar haka to kowanne dai ka dauka cikin biyun nan zaka ga akwai alaka ne karfi dan ka hada da wannan to zaka ga dai manzo Allah sallama zai bayan ya shiga shi ma zai kasance tare da shi kenan idan ku ka hade da wannan nan ma dai akwai fifikwa dan haka dai manzo Allah sallama yana gaba shi kuma zai bi shi a baya Allah ta'ala ya sa mu kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to wannan shi to wannan hadisi fadin sa cewa fil jannati sahatai shin ana nufin a aljanna makotaka zai yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ku ana nufin wajen shiga ne idan manzo Allah sarma ya shiga shi ma sai ya shiga ko kuwa a'a ana nufin hulɗar su a cikin aljanna da manzo Allah sarma za ta fi ƙarfi sama da wani sa malaman suka ce a'a abin nufi shine yanayin shiga aljanna da kuma matsayi da za a samu a cikin aljanna mun fahimci wannan to sannan sai kuma malamai suka kirkiri wata tambaya ana suka ce idan muka ce haka to shin manzo Allah sarma shi ma ya kula da marayu ne na'am ya kula da marayu wasu tsirari da ya rayu da su sannan wasu daga cikin malamai suka ce ba waɗannan ƙananan ba waɗannan 'yan tsirarin da ya mu'amalanta ake kallo ba ana kallon al'ummar sa ne bai daya domin manzo Allah sallama ya zame wa al'ummar sa kamar wani mai kula da marayu kamar dukkanin marayu ne a wajen dan haka shi yasa baya bambancewa tsakanin wanda yake babba da karami ta bangaren haƙƙoƙi kowa ana ba shi haƙƙinsa da matsayinsa kaga kenan ashe wannan yana nuna adalcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama nagartarsa matsayinsa girman sha'aninsa da kuma buwayarsa a cikin dukkanin halittu bai daya dan haka sallallahu alaihi wasallama shugaba ne jagora ne wanda duniya ta rasa samar da irinsa Allah ya sa mu dace to da haka dai hakan za su kasance a cikin aljanna zai shiga aljannar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda shi ma manzon Allah sallallahu ya kula da al'ummar sa bai daya ya isar musu da sako ya yi musu bayani ya isar musu da duk wani abu da suke bukata yasa ina da kaman ambata muku hadisin da ke da hadisin Abdullahi dan Amr dan As da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da waɗannan takaddu guda biyu da ɗaya a hannun dama ɗaya a hannun hagu sannan haka zalika akwai wani hadisi shi ma ingantacce da salsala ingantacciya da kuma sanadi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana lokacin da Allah ya halicci halittu duka dukkanin mu bai daya ga mu nan duka an halicce mu ya baya ga mu nan haka bai daya kawai duk sai aka tattara mu sai aka zuba mu aka sanya mu a cikin wani duhu kafin kowa ya koma mahaifar abin nan kenan sai aka tattara halittu duka a cikin duhu sai manzo Allah sallama ya ce sai Allah ya dau wani haske daga haskensa sai ya watsa ko ya jefa cikin wayannan halittu cikin mu kenan kace to a cikin wannan halittun sai wasu suka tasiranci da wannan hasken sai hasken ya bazu cikin wasu kuma ba su ko san ana yi ba wannan haske bai taba su ba kuma ba su tasiranci da shi ba to sai manzo Allah sallama ce waɗannan waɗanda hasken ya bazu a cikin
to su ne mutanen kirki musulmai waɗanda za su ci aikin nagarta kuma karshe su shiga aljanna Allah ya sa mu da gaskiya yace waɗanda ko wannan hasken bai taba su ba suka tsaya cikin duhun su to su ne wanda za su zauna a duniyar ma cikin duhu haka za su ta rayuwa su ta faɗi tashi a haka amilatin nasiba karshe kuma tasla naran hamiya Allah ya tsare mu Allah ya sa mu dace ke mana muwafaqa to asari na gaba a cikin wannan babi malam yace haddathana amr ibn muhammad قال حدثنا هشيم قال أخبرنا منصور عن الحسن أن يتيما حقيقة ونمرايا كان يحضر طعام ابن عمر مرايا يكتن شينا هلرتر أبنشم عبد الله بن عمر دسنا عبد الله بن عمر يفتو da kayan abinci to marayan zai zo a jira marayan ya zo a zauna a ci tare da shi fada'a bi ta'amin zata yawmi sai wata ran Abdullahi dan Umar yace a kawo abinci ya nemi a fito da abinci daga gidansa فطلب يتيمه فلم يجده sai ku ya nemi wannan marayan ina wane yake aka neme shi aka duba ba a ganshi ba faja'a ba'da ma faragha ibn umar daga baya kawai sai ga wannan maraya ya dawo bayan abdullahi dan umar ya gama cin abincin an jira ba a ganshi ba fada'a lahu ibn umar rufa'an sai abdullahi dan umar yace to aje a kawo wani abincin dan shi wannan maraya لم يكن عند فدأ له ابن عمر بطعام لم يكن عنده sai ce a kawo wani abinci wanda wannan abincin ba ma irin abincin da suke da shi bane na musamman ne wannan abincin to faja'ahu bi sawiqin wa asal sai ku aka zo masa da sawiq sukan abin nan dan alkama ne a nika ta haka sai ya zanto kamar gari haka sai ya zanto kamar dai tsaki haka kamar yadda ake burabusu to wannan abu sai a kawo shi sai a hada da asal wannan zuma to wasu sukan zuba zuma haka sai a cakuda sai a rikaci abinci ne mai kima a wajen su larabawa wasu kuma sukan hada shi ne da ganyayyaki haka a yayyanka sai a yi masa wani abu mai kama da kwado sai a rikaci in aka ci sai a dan sha zuma din haka wallahu a'lam to sai ya ce a kawo wannan abincin aka kawo faƙala dunaka haza sai ce masa to ga kaga abinci ga kaga kar ka rage bismillah ka dukufa kai tace dunaka haza ma'ana ka lazimci wannan abincin ka dukufa ka ci wannan abincin fa wallahi ma gubinta wallahi ba za a tauye maka komai ba ko ba a tauye maka komai ba kalmar gabnu wani lokaci akan yi amfani da ita ana nufin dukan hanci sai a ce fulanin yughban wani ana dukan hancinsa ana yaudarar ko dai saboda rusancinsa bai iya ciniki ba ko wani abu makamancin haka to nan kuma da aka ce ba za a yi masa gabnu ba ana nufin ba za a tauye masa komai ba ya dukufa ya ci nashi ne kada ma yayi zaton cewa za a sa ran ya rage a'a ya ci yaqulu al-hasan sai al-hasan al-basri yake cewa wa ibn umar wallahi ma gubina ya Allah shi kuma da ya ambaci wannan sai ce to ai shi ma abdullahi dan umar wallahi ba a tauye masa komai ba me yake so ya ce kamar yadda Abdullahi dan Umar bai tauye wa wannan maraya ba ya ba shi abinci yadda ya kamata to shi ma ladan sa insha Allah ta'ala ba za a tauye masa komai ba to wannan shine sakon da ake so a isar wallahu ta'ala a'lam Allah ya sa mu dace to ka kai ma kana da maraya ko ka ga maraya unguwa yana da kyau ya zamto akwai wani agaji na musamman da kake masa mala yace haddathana Abdullah ibn Abdul Wahhab قال حدثني عبد العزيز بن ابي حازم قال حدثني ابي قال سمعت سهل بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace daga shi Sahal bin Sa'ad yace manzon Allah sallama yace ana wakatilul yatimi fil jannati ka hakaza yace da ni da mai kula da maraya a cikin aljanna za mu kasance ka hakaza wa qala bi isba'ihi as-sababatu wal wusta sai ya haka da yan yatsunsa to kun ga wannan riwaya za ta ƙara nuna mana haka aka yi dan as-sababa da al-wusta sai ya daga su dukkanin su guda biyu kaga kamar haka kenan ko kace kamar haka ko kace kamar haka wallahu a'lam da haka dai ya daga su dukkanin su guda biyu na'am to wannan hadisi dan uwan wancan asarin kuma dan uwan wancan hadisin ne na kamansa na farkon babu to sai abin lura cikin waɗannan hadisai guda biyu mutum na farko cikin wancan hadisi da aka ce haddathana Amr ibn Muhammad sai aka ce haddathana Hushaym sai ne daga cikin manyan malaman musulunci bal ma ana lissafa shi sukan ce ahadu kibarin a'lam sai ne daga cikin manyan jigajigan malamai na duniyar musulunci sai dai wasu sukan ce ana dan tuhumarsa da
abin nan wani lokaci harshensa baya tsayuwa akan wasu kalmomi to amma wannan jarhi da aka yi masa jarhi ne wanda yake da amfani domin a iya misalan da su malaman da suka aibata shi suke faɗa misali sai suke kawo shine suke kawo mas'alar da ta faru lokacin daulatul abbasiyya karkashin wani khalifa da ake ce masa Abdullahi al-Ma'mun bayan ya kashe dan uwansa Muhammad al-Amin to kissa ce da shi Hushai ya ambaci wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man tazawwaja min imra'atin salihatin amana min man tazawwaja min imra'atin zati jamalin wa mansibin yace فكأنما كف عن السداد أو أنا لفظ فهو في عوض من سداد عوض من سداد في عوض من سداد وكون قد سداد كلمة في إرن يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا بفتح السين ما لما سكتي كسرة كما تقول في سداد وفي سداد to a takaice dai har aka faɗi maganganun da aka faɗa wanda wannan kissa galibi malaman adab sun suke kawo ta kuma wannan ba ta kai ƙarfin da za ta sa a daga ta a ce za a tauye kimar shi wannan malami ba ala ayyuki hal kun ga matsala ce guda ɗaya kuma guda ɗayan ma ba ta kai nauyin da za a kalle ta da irin wannan siga ba Allah ya sa mu dace wallahu ta'ala a'lam to da haka wannan malami shine Hushai ɗaya daga cikin al'a'imma sannan idan ka dawo cikin asarin bayan sa akbarana Mansur anil Hasan al-Hasan dai shine al-Hasan al-Basri da muka sani to in muka dauki wancan hadisin kuma da ke kasansa na Abdullahi ibn Abdul Wahhab to Abdullahi ibn Abdul Wahhab anan kada wasu dauka wancan Abdul Wahhab na baya al-Multani ba shi ake nufi ba kuma Abdul Wahhab na ɗaya daga cikin malamai Imam al-Bukhari wanda ake tuhuma da wani bangare na shi'anci ba irin su ba shi bane da haka wannan Abdul Wahhab malami ne daban Abdullahi ibn Abdul Wahhab قال حدثني عبد العزيز بن ابي حازم shi ma ɗaya ne daga cikin manyan malamai bal ma ana lissafa shi daga cikin malamai masu yawan kuka wata ran ya karanta fadin Allah subhanahu wa ta'ala wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun ya karanta wannan aya yayi ta kuka tun daga farkon dare har asuba har sai da mutanen gidansa suka fita iyalin suka je aka nemi wani aminin sa Muhammad bin al-Munkadir kace da Allah ya zo ya rarrashe shi menene dalilin da yasa yake kukan nan ya isa haka ya ishi danginsa ya damu dangi yana ta kuka da Muhammad bin al-Munkadir ya zo ya same shi aka gaisa aka aka ga juna ya tambaye shi wai me yasa kake kuka haka ka tashi hankalin iyalanka kai kaza sai ya ce masa aya na karanta gata amma ban sani ba ko kai wannan aya ka riga ka fi karfin ta sai karanta masa aya wa badala min Allah ma lam yakunu yahtasibun yana karantawa ai Muhammad bin Munkadir da ya shiru shi ma sai ya buge da kuka shikenan shi ma sai ta kuka shine iyalan suka ce kai da muka kira ka rarrake su kuma kai ma ka zo ka kama yi wallahu ta'ala alam dan haka mutane ne masu takawa masu yawan kuka game da matsalolin kansu wallahu a'lam to wannan dai sune gwarazan malamai guda kamar biyu haka da suke cikin wannan sanadin sannan sai shi Sahal bin Sa'ad shi wannan Sahal a farkon musulunci kafin musulunta da sunansa Huzur wasu kuma suka ce sunansa Sa'ad sai manzo Allah sallama ya canza masa aka ce dawo Sa'ad dan aka ce Huzur baki in ka ce Sa'ad kuma wahala abu mai wahala da haka sai aka canza masa aka ce masa sunansa Sa'ad ba tare da kuma an ce yayyanka ba kaga daga nan sai ka kori magana da ake cewa wai idan mutum zai canza suna sai an sake masa yanka har ma aka matsa aka ce to in aka sake yankan ya za a yi da namu sai wai kar ya ci sai dai a raba mutane kamar da ba zai ci naman mutum jariri ba ya cin naman sunansa Allah ya tawake Allah ya samu نعم أثرنا قرشي أنا مالك حدثنا موسى قال حدثنا العلاء بن خالد بن وردان قال حدثنا أبو بكر بن حفص أن عبد الله كان لا يأكل طعاما إلا وعلى خوانه يتيم وعبد الله بن عمر يا كتنشي كان لا يأكل طعاما يا كتنشي بايا يتيم أبنشي إلا وعلى خوانه يتيم فاكي سيا زونا دمرايا أكم فانا أبنشي كو أكم كجيرة أبنشي mana dai sanda aka kawo abincin yana zama sosai sanda aka aje abincin sai an samu maraya ya zauna a gefen sannan ne za a ji kuka a sa hannu a ci abincin duka bai daya to wannan hadisin da wancan wanda muka karanta na wancan bawa nasa
ko wancan maraya wancan maraya da aka nema baya ai kun ga ya ci abinci to shin akwai cin karo kenan tsakanin wannan hadisan nan an ce baya cin abinci face sai idan marayan yana kusa da shi akwai cin karo ya jama'a in ba cin karo ya zamu haɗi wayannan hadisan guda biyu ba mu sani ba wa zai mana tabarru yadda zamu haɗi wannan hadisan guda biyu ba wani dogon aiki za a yi ba wannan an ce baya cin abinci sai fa idan akwai maraya a wajen can kuma gashi ya ci abincin lokacin marayan baya na'am wa zai mana tabarru'i ko ya jama'a ko yana da zai kyautace ya zama tunda ba wani abu bane mai nisa abinda kawai zamu fahimta shine nan da aka ce baya ci zai zama yadda Imam Bukhari ya fara kawo wancan hadisin kaga da yayi wancan sau daya daga nan bai ƙara yi ba sai zama da duk sanda zai ci abinci to baya ci dan gudun kada ya sake ci daga bayan marayan ya dawo fuska ɗaya ce zai kuma iya zama ya zamto an ce baya ci ne ya zamto ana nufin a mafi yawan cin abincinsa sai zama galibin cin abincin aka kalla ba wai ɗaiɗaiku na nan da can ba wallahu ta'ala alam wannan su ne hanyoyin da zamu bi hadisan حدثنا شيكي na da sauran lokaci mala yace babun khairu baitin baitun fihi yatimun yuhsan ilayhi babun wani babi khairu baitin mafi alkhairin gida shine baitun fihi yatimun yuhsan ilayhi shine gidan da ake da maraya kuma ake kyautata wa maraya kaga ba a kyautata wa marayan gidan ya zama mafi munin gida ce na ko kuma ka karanta abun babu khairi baiti sai zan so mu karanta shi a duka zai sai mu canza wannan wasali bala shi haddathana Abdullah ibn Uthman قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا سعيد بن أبي أيوب عن يحيى بن أبي سليمان عن ابن أبي عتاب عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله صلى الله عليه وسلم خير بيت في المسلمين mafi alkhairin gida a cikin al'ummar musulmai baitun fihi yatimun shine gidan da ake da maraya yuhsanu ilai kuma ake kyautatawa maraya kaga idan ba a kyautatawa maraya wannan gida ya zama rutaccen gida ya zama gida mara alkhairi wa sharru baitin fil muslimina kuma mafi sharrin gida a cikin musulmai baitun fihi yatimun yusau ilai shine gidan da ake da maraya kuma ake munana wannan maraya ana wa katilul yatimi fil jannati ka hatayn yace ni da mai kula da maraya da bashi kulawa kamar haka za mu kasance a cikin aljanna yushiru bi isba'i yayi ishara da ni da ƴan yatsunsa guda biyu to muka kalli wannan hadisi shi ma hadisi ne wanda kai tsaye malaman dukkanin sun hada kan cewa da'ifi to amma ba da'ifi bane ta dukkanin ma'anoninsa dan za mu ga wani bangare daga cikin hadisin an same shi ta hanya mai kyau kamar nan karshen sa ana wakatibul yatimi fil jannati ka hatayn kun ga ai an ambaci irin wannan salam a baya dan haka wannan lafazin ya inganta amma hadisin aka tukan dinsa in za a yi masa hukunci na bai daya bai inganta ba wallahu ta'ala a'lam to amma kuma akwai wani hadisi da yake cewa la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi yatimun yuhan yace mala'iku ba sa shiga gidan da ake da maraya kuma ake cutata wannan maraya ake tozarta shi ake wulakanta shi akwai wata malama doktora abla wata mace ce ana ce mata abla ta yi wani aiki a risala ta doktora ta dau wannan hadisin ta yi rubutu akan sa rubutu mai ban sha'awa mai ban kai akan falalar maraya da mutunta shi da kimanta shi da abin nan sa wallahi ta'ala Allah ya sa mu dace yawa to sannan a wannan ishara da aka yi shiru bi isba'i a can an ce as-sababa da al-wusfa to me yasa ake kiran wannan dan yatsa da as-sababa malamai suka ce an kira shi da as-sababa ne saboda asali ne sabbu zaki to as-sababa saboda dan yatsan mafi yawanci da shi ake zaki zaka ga idan mutane ran sai ba shi da shi suke ishara da an yi ishara to wannan yana nuna za a yi tashin hankali kenan da shi wannan fitirnan dan yatsa wallahu a'lam yayin da kuma wasu daga cikin malamai suka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kyautatu mu ce maka as-sabbaha ne as-sabbaha ne yawan tasbih sai zama da sama shi da baya zagi sai zama naki mai yawan tasbih to haka wasu daga cikin malamai suka ambata to amma zance na uku mafi na tsadda zance na uku wanda ba
mafi kyau ko kuma yana daga zantuttuka masu kyau shine zancen waɗanda suka ce wannan ɗan yatsan ma iya barin sa har na manzon Allah ma mu ce masa as-sababa sai aka ce me yasa sai suka ce zai zama as-sababa ka annahu yasubbu shaytan wai manzon Allah sallama kamar yana aibata shaytan ne da wannan ɗan yatsa kamar yana aibata shaytan da haka ko dai yana kada shi ko kuma ya tsayar da shi ko ma yaya ne dai wai yana aibata shaytan to wannan kuma zai ci karo da asarin Abdullahi dan Abbas da yake cewa yin haka din a cikin sallah kamar kalma ce ta ikhlas yakan ce ikhlasi tsara tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala wa hadaniyar sa akai to kaga wannan zancen zai kora wancan a matsayin cewa yana zagi shedan wallahu a'lam to sai suka ce a dai bashi a haka in yana zagi shedan ta wancan fuska kuma yana tasbihi ta wancan fuska to wanda wannan zance nasu ina zaton koya mu anan zaka ji zancen bai kama kwakwalwa sosai ba zaka ji baka natsu da shi sosai ba to da irin wannan zancen ne wasu suka dauka suka ce wai idan kana tasbihi a sallah wai shedan zai zo maka wai sai ya rika ce maka Allah ka nawa ne wai kai haka wai zai rika ce maka Allah ka nawa ne wai kana kadawa haka wai da ya ce Allah ka nawa ne kika ka daya Allah ka nawa ne daya Allah Allahu a'lam wai haka da haka kana yana Allah ka nawa ne kana haka wai da kai maka haka kana kada wai daya in kuma haka kake ka ganin ma daya to wai akwai wanda tafi ne da wai a shari'atu wa asraru to wai a wannan ne wai idan kana yin haka shi ne wannan zancen so yake yace yadda mutane suke watsa in yatsun su bayan sun gama tahiyya din nan da an gama sai ai haka askala sai a daga saka sannan a kife su yana so ya rushe wannan ne sai kuma ya sake jefa kansa shi ma cikin wani abu sai yake to wai idan kana yin hakan yana Allah ka nawa ne kana daya Allah ka nawa ne daya wai sai ka zo karshe kai ka gama tahiyya sai ce Allah ka nawa ne sai kai haka da haka wai suka ce Allah ka goma kaga in haka din ne kaga to kana gab da barin musulunci kenan kuma kai da kake sallah kaga zancen shi ma wannan zance ba zai zama zance karɓaɗɗe ba kai tsaye da haka dai kaɗawa din ko rashin kaɗawa ne ikhlasi in ka ɗauka ka kaɗa shi kenan ka ɗauka ka tsaya shi kenan tunda dukkanin hadisai ne guda biyu akwai hadisin kaɗawa akwai hadisin tsayar da dan yatsan a haka yawa ɗaya daga cikin malamanmu Sheikh Wahid bin Abdul Salam Bali yana ganin cewa ya fi natsuwa ya tsayar da dan yatsansa a haka tare da cewa kuma lokacin mun karanta wasu matsaloli ne na fiqhu da yadda ake hada dalilai yake shi dai ya fi natsuwa da wannan wanda ban gushe ba har yanzu ina mamaki akan matsayar to yayin da wasu kuma daga ciki suke ganin cewa a kada din wasu kuma suke ganin wata ranka kada wata ranka tsayar shikenan tunda dukkanin su sunna wata ranka kada wata ranka tsayar amma ni dai a zuciya na dan fi natsuwa da yawaita kadawan sama da yawaita tsayarwa me yasa saboda wannan itikadi ne irin na ya iya zama daidai ya iya zama kuskure wallahu a'lam saboda duk aikin da zai zama motsi ne da za ka yi kuma a cikin ibada shi ma wannan ana kallon sa a matsayin ibada to kaga in za ka kada din ma dama aiki ne shedan baya son ka yawaita ayyuka idan haka ka kada din ya zama na ka kada dan yatsan zai zama ko ba komai da dai ka zauna ba abin da kai ka kada din zai fi zama aiki to in ku aiki ne Allah ta'ala ku baya tugarta aikin ne aiki wallahu ta'ala a'lam sannan wannan gaba din yadda za ta rika lankwasawa ko ta rika yin haka kaga gabobi dukkanin su kuma an ce za su bada shi da akan dan adam kuma tunda dukkanin hadisan suna amma wannan baya hana kuma mu bar zancen wanda yake zai bar dan yatsan sa haka tunda dukkanin hadisai ne ingantattu wallahu ta'ala a'lam Allah ta'ala shine mafi sani Allah ya samu dace to baji na gaba ma da yace babu kullil yatimi kal adir rahim babun ana son ka zame wa maraya kamar mahaifi mai jin kai mai rangwani ka zama mai jin kai da rangwani ga maraya kar ka zama mai tsanani mai kautataccen lafazi da mummunar mu'amala ga maraya sai kawo asar guda biyu in muka ce asari kamar yadda da Allah wa'anda ba sani ba muka ce asari shine zancen da ba hadisi ba ko zancen da ya takaici kan sahabi na'am يتي حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن ابي اسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن ابزع يتي يا عبد الرحمن بن ابزع شيني صحاب انا قال يتي قال داود كل اليتيم كالاب الرحيم
wai Dawud ya ce waye Dawud ana nufin annabin Allah annabi Dawud wai yana cewa ka zame wa maraya kamar mahaifi ne jin kai da rangwani kamar yadda kake rangwanta wa ɗanka kake jin kansa to duk sanda ka ga maraya shi ma ka ji kansa haka wa'lam annaka kama tazra'u kadhalika tahsul kuma ka sani kamar yadda kake shuka abu to kamar haka zaka girba abu da haka in ka kyautata kai yadda ake so to kai ma za ka ci gajiyar abu ko kuma in ka koma gaban Allah ka koma ga Allah iyalinka da danginka su ma Allah ba zai bari su zarta ba insha Allah na'am yace ma aqbaha al-faqra ba'da al-ghina yace kayi mamakin munin talauci bayan wadata kai mamakin munin talauci bayan wadata mutum ne ya zama aladin kuɗi ya samu kaza ya samu kaza ya samu kaza kawai kwatsam sai aka jarabce shi wannan abar da Allah ya tara masa bi Allah ya watsa masa duk ta watsa yawa ya gari babu abu yace to wannan kayi mamakin munin yanayi domin yanzu zai shiga cikin wani yanayi ne na ban tausayi in bai da yakana bai da tawakkali da tawadu sai ya fada cikin wani yanayi to dan haka abin a kula ne a tausaya masa wa aktsaru min zalika yace kuma ma da ma sama da haka ko kuma kace da sama da haka ko kuma kace kama tazra'u kadhalika tasulu ma aqba al-faqra ba'da al-ghina wa aktsaru min zalika to wa aqbahu wa aktsaru min zalika wa aqbahu min zalik abin da yafi haka yawa kuma yafi haka muni shine ad-dalalatu ba'da al-huda shine bata bayan shari'a bayan gasa akan tafarki madaidaici kana kan tsarin sunnan kana kaza daga baya kawai sai a waye gari ake mutum ya canza ya rikide ya juya ya bar tafarki madaidaici wannan ya zama abin to kai mamakin munin rayuwar wannan na wa idza wa'adta sahibaka fa anjiz lahu ma wa'adta yace idan kai wa abokinka alkawari to ka cika wannan alkawarin da kai masa fa illa taf'al idan ko baka yi ba to yurisu bainaka wa bainahu adawa hakan ko adawa za ta gadu za a gadar ko za ta gadar wa kanka adawa tsakaninka da wannan dan uwana to nan sai aka kawo adawatun a matsayin ita ce fa'ili da haka adawa za ta tantsamu a tsakanin wa ta'awwaz billahi min sahibin kuma ka nemi tsarin Allah ya kai musulmi daga aboki wanda in zakarta lam yu'inka wanda idan ka tuna da wani aikin alkhairi ba zai taimaka maka akai ba sani ka tuna ya kamata a ce mun yi kaza to shi ba zai taimaka maka ba wataƙila ko dai ya buge maka gwiwa ko kuma ya ja ya koma baya ya zuba maka ido to wannan ka nemi tsarin Allah daga wannan wa in nasita lam yuzakkirka kuma idan ka manta wani aikin alkhairi ba zai tuna maka ba kaga ko aboki mutumin kirki shine wanda ka manta wani aikin alkhairi ya tuna maka wanda za ka yi wani abu mara kyau ya kwaɗe ka yi maka ishara a kan karkai wannan shine ingantaccen aboki kuma shine amini wanda ake bukata a rayuwa Allah ta'ala ya samu dashi to waye wannan magana shine annabi Dawud to kaga wannan zance na annabi Dawud ba manzon Allah bane ya faɗa sallallahu alaihi wasallam maganar annabi Dawud to shi wannan sahabi Abdurrahman ibn Abza a ina yi wannan zance sai wasu suka ce ya ji ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma wannan zance an fi nisanta shi zance ne wanda an dan nisanta shi kwarai da gaske domin shi Abdurrahman ibn Abza kwarai sahabi ne amma yana daga cikin kananan sahabbai wallahu ta'ala ala sannan shi da kansa bai ce manzon Allah bane ya fara sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na wanda wannan ibn abi shayba cikin musannaf ɗinsa ya ambaci ire-iren wa'annan kalamai da yawa kuma ya danganta zuwa ga shi wannan annabi Dawud sannan wannan zance da muka karanta shi zai ƙara kore mana maganar da ake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wai ka tausaya wa mutane uku ko wai sai a ce da mai kuɗin da kuɗin sa ya ƙare da mai mulkin da mulkin sa kaza da sauransu wannan idan an bar zancen a haka a matsayin adabi an ta kwarai wayannan mutanen ababen a tausaya musu amma kada a ce manzon Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ta'ala ya kama da shi sannan shi irin wannan aboki da aka ambata a wannan hadisi aboki ne da bai da amfani shi yasa ma har ake ambatan wani hadisi wa in kana cikin sanadin sa akwai matsala hadisin yanda bai inganta 100% ba wasu na ganin hasani wasu na ganin da isi amma mun fi natsuwa da zancen wa'anda suka ce da isi sukan cewa Allah ta manzo Allah sallama yana cewa
inna Allah la yuhibbu kulla ja'zariyyin jawaz jifatun bil-layl himarun bin-nahar alimun fil umuri dunya wa jahilun fi umuri al-akhirah fa Allah ta'ala baya san ja'zariyyin jawaz ya mutumin da kawai zai zauna da suka cikin sa shi ba ruwansa in yaga ana ayyukan alkhairai ba zai yi ishara a ba ba zai kuma karfafa masu yi ba idan yaga ana sharri ba zai hana ba to wannan ba a san irin wannan kwararre ne a sha'anin duniya a sha'anin lahira kuwa dinkin yake ba abin da ya sani Allah ta'ala ya samu dace ya shirye da bari mu karanta wannan hadisi sai mu ko kuma muna da tambayoyi da yawa حدثنا موسى قال حدثنا موسى قال حدثنا حمزة بن نبيح أبو عمارة قال سمعت الحسن يقول يشي ياجي الحسن البصري ينشي لقد أحس المسلمين حسن البصري يشي حقيقة نازونا دا مسلمان دا سكباتا نازا من شوسي دا كم مسلمين ما سنقرتا وإن الرجل منهم kuma hakika za ka samu wani daga cikin su sai ka ga mutum daga cikin su la yusbihu yaqul zai wayi gari yana cewa iyalinsa ya ahliya ya ahliya sai ka cewa ya ku ahalina ya ku ahalina yatimakum yatimakum ku kula da marayunku ku kula da marayunku kaga yana kiran ahalinsa kenan gari ya wayi kuma ya kalli iyalansa da to baiwar Allah za mu fita don haka idan aka ga maraya idan maraya ya zo a kula da shi a agaza masa a tallafa masa yatimakum yatimakum ya ahliya ya ahliya sai ka kira ya ahliya ya ku iyalina ya ku iyalina miskinakum miskinakum ku kula da miskinanku ku kula da miskinanku marasa kike su ma a agaza musu a kula da su a tallafa musu ya ahliya ya ahliya ya ku ahalina ya ku ahalina jarakum jarakum ku kula da makotanku kaga ababe nawa kenan uku aka haɗe a cikin hadisi daya wa usri'a bi siyarikum yace kuma hakika an yi gaba da zababbun mutanen kirkin ku masu gudanar da ayyukan alkhairai masu kula da marayun cikin su masu kula da miskinan cikin su masu kula da makotansu to waɗannan usri a bisiyari waɗannan su ne zaɓaɓɓun ku kuma an yi gaba da su an yi gaggawa da su sun yi gaba sun dace da aikin alkhairi wa antum kulla yawmin tarbulun ku ko kode yaushe kuna nan a baya kuna nan kun yi ƙasa a gwiwa kuna nan kun kasa yin aikin alkhairi dan haka yana sanar da iyalansa ku kula da haƙƙin waɗannan mutane to wannan shine iya abin da ya faɗa sai ya ce wa sami'tuhu yaqul shi wannan wanda ya anshi wannan zance wa kenan Abu Umara yace naji Al-Hasan al-Basri yana cewa wa sami'tuhu yaqul wa idza shi'ta ra'aytahu fasiqan idan ka so zaka iya ganin mutum zaka iya ganin shi ne wancan sifa da ake ce masa yayi kaza a matsayin fasiki ya lalace ya zama wani iri ya ta'ammaku bi 30,000 ila an-nar yana nutsawa yana ninkaya bi 30,000 ila an-nar da daraja 30,000 yana nutsewa yana ta nutsewa cikin ƙasa wasu kuma daga cikin malamai suka ce ba daraja ake nufi ba ana nufin bi 30,000 dan kun ga ba a ce daraja ba ba a kuma ce zunubi ba sai wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a ana nufin bashi wasu suka ce kuɗi ake nufi na 30,000 kaza na za mu da ukan yasa qatalahu Allah yace wa idza shi'ta ra'aytahu fasikan yata'ammaku bi 30,000 ila an-nar ma lahu qatalahu Allah me yasa ne sirdai me ya samu irin wannan da zai zauna ya yi kulawa da haƙoƙin waɗanda ya kamata ya kula da haƙoƙin ya dukufa ya yi ta nitsar da kansa cikin wuta ya yi ta nitsar da kansa cikin halaka ba a falaqahu min Allah ya sayar da kyawawan halayensa bi samani anbi da farashi irin na farashin akuya ko tinkiya farashin akuya ko tinkiya dan karamin farashi ya ba da wannan farashin ya karyar da kima da daraja da daukaka da zai samu gaban Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama wa in shi'ta ra'aytahu mudayyan idan ka so zaka ganshi a siga ta mudayyi mai tozarta mudayyi mai tozarta rayuwarsa da rayuwar wasu murbadan fi sabili shaytan yana nan a tirke a tsarin shaytan a tafarkin shaytan
la wa'iza lahu min nafsihi bai da wani mai masa wa'azi daga kansa shi ba zai iya wa kansa wa'azi ya gyara ba wala minan nas kuma babu wani daga cikin mutane da zai masa wa'azi ya fahimta to wannan zancen al-Hasan al-Basri al-Hasan al-Basri kuma yana da wasu maganganu masu ban sha'awa wasu lokutan kuma maganganun sai su zanto masu nauyi daga cikin maganganun ko kuma mu gama da wannan yana cewa wa in shi tara'aita ko fasika da wa yake nufi cewa wa in shi tara'aita ko fasika anan suka ce ana nufin shi da kansa yana nufin idan ka so za ka iya ganin mutumin da ya watsi da sha'anin iyalai da sha'anin marayu da sha'anin kaza kaza za ka gan shi a tafarkin fasikan tunda ya bar aikin alkhairi kaga zai bi kuka yi ta ayyuka marasa kyau ke ya ta'ammaku bi 30,000 ila an-nar ma da fatarahullah yana nitsewa yana ninkaya a cikin wuta yana ta nitsewa ko dai bi 30,000 da gwargwadon nutsewar da zurfin tafiyar da zai yi ta zanto tsawon tafiyar 30,000 ko kuma ya zanto a'a ana nufin zai yi ta cin zuciyar jama'a ya ta an saka za na mutane na tsawon wannan abin ya yi ta nutsewa cikin wuta shi kenan ya sayar da kyawawan halayensa ya musanya kyawawan halayensa da Allah ya halicce su a kansu da wasu miyagun halaye ya sayi wasu halaye marasa kyau to wani irin halaye ne rashin kula da marayu rashin kula da wa makota rashin kula da miskinai da sauran wallahu a'lam haka kuma idan ka so ka iya ganin mai irin wannan sifa ka ganshi kuma a salon mai tozarta rayuwarsa da rayuwar wasu shi ma a irin wannan yanayin za ka ga yana daura a cikin shekar za ka gan shi a tattare ya kangare a cikin da'irar tafiyar shekar a nan ya fi wayo nan ya fi kwarewa a haka zai ta gudanar da rayuwarsa to kwa duk sanda mutum ya bar aikin alkhairi za a jarabce shi da mummunan aiki kamar yadda a bayan mun ambata da wasu dalilai da malamai suka ambata wa shabu ma tasbi shayatinu ala mulki Sulaiman a bayan can ambata cewa sun karyata abinda manzon ya zo musu da shi sai Allah ta'ala ya ce wa shabu ma tasbi shayatin ala mulki Sulaiman ma tasbi shayatin ala mulki Sulaiman sun ba abin da shedanu suke ambata game da mulkin Annabi Sulaiman kamar can fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum mun faɗi wannan a wancan babu din da muka karanta a baya wallahu ta'ala a'lam sana al-Hasan al-Basri yana da maganganu da yawa cikin irin wa'annan maganganu yana cewa ya kai dan adam ka sani kai din kamar ranaku ne yace ya ibn adam ma anta illa ayyam fa idza dhahaba yawmuk dhahaba ba'duk yace fattaqillaha fi nafsika yace ka sani ya kai dan adam kai din kamar ranaku ne duk sanda ranar ka daya ta gushi yace to wani bangare na jikinka ya kare dan dama kai din kamar ranaku ne suka hada ka to da an ce yau babu gobe karshe sai a waye gari babu kai dukkanin ka aka ce babu kai to shine ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kama da shi Allah ya nuna muwafaqa Allahu a'lam to sai dai wannan hadisi ko wannan asari ne wanda malaman kai tsaye sun hada kan cewa mai rauni sai asarin karshe gashi nan مالك حدثنا موسى قال حدثنا سلام بن ابي مطيع انا اسماء بن عبيد قال قلت لابن سيرين يتناتي لابن سيرين عندي يتيم ابن سيرين ɗaya ne daga cikin manyan malamai kamar yadda aka sani aka ce mata indi yatim ina da maraya ya kai ibn sirin qala isna bihi kama tasna'u bi waladika sai ce kai masa irin yadda kake wa danka ka mu'amalance shi irin yadda kake mu'amalantar danka idribuhu ma tadribu waladak ka dake shi irin yadda zaka dake danka kaga ba za a ce tunda maraya bane bara a kyale shi yayi ta abin tsiya iri da haka yadda za a horar da yara shi ma haka za a horar da shi dan ya biya nana ita take cewa wata ran takan duka maraya a gidan har sai marayan ya rika birgima a kafa yana kuka tace kuma duk dan ya gyare tunda za a yi sauran yara haka shi ma za a yi masa haka Allah ta'ala ya sa mu dace mana muwafaqa za mu takaita ne insha Allah ta'ala na tafi da hadal qadr da hadal qadr kifaya sai mai hakuri duka bai daya mun zabi ne hakuri ne insha Allah abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ya ba mu ladan wanda muka faɗa ya zama kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana ya mana muwafaqa alhamdulillah rabbil alamin da mu sani da tambayoyi to to abin da suke faɗa shine sukan ce
galibi da man aka yi magana akan maraya abinda ake kallo su ne waɗanda suke ƙanana wanda suke shekarun ba su da za su nema wa kansu abinda za su tsayi da shi ba ko abinda rayuwarsu za ta tsayi da shi ba wannan su ake kallo dama a matsayin marayu ba irin wancan ba mutum ya zama masha Allah dan ajin tabarkalla maji karfin suwa kuma yake sa ran yake musamman dan haka yanzu ya wancan yutun din wancan maraikin ya riga ya kau domin yanzu shi karan kansa mutum wanda zai iya agaza wasu yau wasu kaza da kaza da kaza da sauransu wannan shine abin da ake nufi ba wai mutum ya zauna haka ya ce shi maraya ne a taimaka masa Allah al'umman mu tana da yawa mu muka fi kowa yawa ko masha Allah alhamdulillah al'umman musulmai al'umma ce mai tarin yawa kuma bal ma za ka ga mu ne muke da halal muke da matsaloli haka a tace nan marayu da sauran dan haka nan ake bukatar ka taimaka ba cikin wasu ba kafin ka taimaka can to sai ka duba ka ga cewa na al'umma ka san kari ko kuma babu wa'anda za a bawa ta iya yiwa wani ya ce to ai akwai wanda su kuma za su iya zama marayun ne a ta can wataƙila aka dan ba su za a taimaka musu a ja hankalin su wancan babu jan hankali daban babu jan hankali daban in kai wannan da sunan a jawo hankalin su wancan wani abu ne daban wallahu a'lam yayin da kuma wannan shi ma wani abu ne daban wallahu ta'ala a'lam sannan kuma kada a kalli wannan a ce to ai tunda yaro ne dan kankani ko yaro ne karami dan haka a iya taimaka masa na'am a iya taimaka masa idan babu masu taimaka masa dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadisi bukhari da muslim yana cewa wa fi kulli dhi kabidin ratba sadaqa yace dukkanin wani abu da ke da hanta danya a cikin cikin sa to wannan abu in aka ba shi wani abu ko aka taimaka masa akwai ladan sadaka to kaga anan shi ma wancan ya shiga shi tana amma a babu sunan taimakawa marayu a kula da wannan bangare akaka ko inna man la asalahu fata'in ila al-hajja bidun silah wallahu a'lam wannan shine abin da yafi kamata a kula da shi sannan kuma iro ko da ke na tafi bari mu tsaya kan wannan babu shakka duk wanda aka ayyana masa aiki aka ba shi aiki yayi ko da kace aikin addini ko ba aikin addini ba aikin gwamnati ma da ma dai aikin sharafi aka yi an dauki mutum ne da sunan zai kaza ya kaza da sauran kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna Allah ta'ala yana son bawan da in aka ba shi aiki ko in zai yi aiki zai kyautata wannan aiki haka kai yanzu kai iya abin da zaka iya kawai ka kula da wajibin da ke kanka ka sauke wannan nauyi su kuma sun ba ka haƙƙin kai dai kamar suke na fadiha wannan in sun hana Allah ta'ala zai fitar maka da haƙƙin ka yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wai man sha'ira ajiran fa yusammi lahu ujratahu ko ujratahu wallahu ta'ala da haka tunda an riga an sa wannan a ba shi ladan ka kai kuma kai abu tunda za a baka ladan to kai abu haka amma maganar mutum ya zo ya taɓa gida ya ta bacci a kuma daidai lokacin aikin ba ka wannan babu amana babu amana ba da zama ka karanta maganar su Abu Ubaida ba aka ga kana ta bacci a wannan lokacin sai a ce to kai ma abun abu je ka ka zo ofi kuma kana yawan mutane bacci ka karshe sai ka kauni wani sai fa idan lalura ce ta fito ko kuma babu aikin yi a lokacin ya zama na ba wani abu da za ka yi wannan ka rinka wani haƙƙi ne na daban Allah ba aka yi ne ya yi so na kowane ɗan adam tunda shi ma ɗa ne a wajenta da haka mutum shi ya kowa sanin yanayin mu'amala da iyayen da Allah sai kalli wasu hanyoyi wanda zai rika gabatar da ihsanin da kyautatawa sai da ba za a samu ihsani tunda ya biyo ta wannan hanya ta ce a'a to sai ya canza wasu hanyoyi sai ya zaɓi wasu hanyoyi kyawawa wanda zai rika gabatar da ihsanin da kyautatawa sai da bai za ta nufu kuma ya kaɗan gabatar da abubuwan ko dai irin ɗan ɗinke-ɗinken nan da sauransu ya zo ya kawo to babu gashi a ba wani ko babu kaza da sauransu ba na zaton akwai uwar da za ta ji cewa ba ta san irin wallahi
in ku aka samu irin wannan to wannan wata uwa ce ta daban sai a sake yin nazari sosai a kai ma dama wasu suna zama su nazari akan hanyar sharri su zauna su kulle sharri su yi nazari su bada kwakwalwar su yi tunani akan sharri da abin da zai fitar da mutane idan mai mu ba za mu yi tunani akan hanyoyin alkhairi ba da haka shi ma sai zauna yayi tunani akan hanyoyin alkhairai ƙarshe sai ya fara bibiyar wa'annan hanyoyi Allah ya tabbata ana iya haɗewa shafa'i da wuturi a haɗe su duka bai ɗaya a yi musu sallama ana iya yin wannan akwai asari da aka samu wanda yake ishara a to amma sai dai abin da muke cewa ko da yaushe idan aka samu dalilai masu yawa sai kuma aka akan wani abu sai aka samu wani dalili ɗaya ko biyu wanda suka zo akan wani abu to kada mutum ya karkata wajen ɗayan dalilin dan sai ka zo ka haɗi shafa'i da wuturi sai ka sallama in Allah ta'ala ya azurta ta yin wannan kai koda sau ɗaya ne shikenan karkar ki abin ya zama al'ada yawwa sai a tsaya yin yadda aka saba da ayyukan a sallame a kawo ɗayan a sallame shikenan kaga ba ka kawo al'umma da tsari ba kawo wani abin nan da sauransu amma lokacin da ya zama ana ɗan rage karatun ana tafiya shikenan in kai a wani wajen shikenan babu shikenan Allah ya rahama to komai ana kallon lokacin da zamani ana kallon lokaci da zamani a da can an samu irin wannan kamar wata mata da ake ce mata fitul wuzara wata gwarzuwan malama ce haka sosai to ta kasance ta kan yi haka tana da majalisi da manyan malamai suke zama ta ba su karatu to sai dai yadda ake yi ana sa kamaki yawa kamar tana cikin ɗakin ta su kuma sai su tsaya a kofar ɗaki ko a waje haka tana ɗaga murya tana faɗa suna ji tana ɗauka idan ba su gane ba su ɗaga murya su yi magana shikenan ta sanar da su shikenan kamar yadda akwai wannan sayyida nafisatul ilm da yake daga cikin mata waɗanda suka yi zamani da Imam Malik kuma ɗalibarsa ce don ta karanta muwatsarsa a hannunsa to haka ita ma take zama a sa ta maki tsakaninta da wasu ɗalibai maza su zo su zauna tana karantawa suna can suna ji ba tare da sun ganta to amma a wannan lokacin duk irin yawan malaman da ake da su aka ga wasu kila ba sai an kai ga wannan matakin ba wataƙila sai fahimta irin burin tsatan nan ne wanda da ta gagara kowa to ta kila a ce sai an je wajen ta sai mu duk kofar mu tattaru sallallahu alaihi wasallam ya danganta malamai sukan ce idan aka ce masa subhanallah a daidai wannan lokaci din sai ya dawo ya zauna ko kuma yana dan yin kurawa haka sai ya ga to bari ya dawo ya zauna sai ya zauna a cikin ya cikin haka sai wannan sujada guda biyu na idan kuwa ya riga ya miki wanda wannan akan haka ayoyin malikawa suka tafi kuma akan haka mafiya yawancin malamai ke cewa idan ya miki yanzu ya riga ya miki to miƙe wannan da ya kuma yanzu ya shiga wani rukuni ne mai girma tsayuwa a cikin sallah me matsayin abin nan kaga na'am raka'a ta nawa abin da suke faɗa ko da ya je raka'a ta biyar sai suke idan ya miƙe tunda yanzu ya riga ya miƙe suka ce to zai ci gaba ne zai dan yi shiru gwargwadon abin da zai karanta zai dawo ya zaure ya kaza sai ya zauna zai yi duk waɗannan abubuwan da ake har sai ya zauna idan ya zauna a wannan lokacin in yayi tahiyyarsa ya sallame to sai ya wa'ancan sujadodin da ake sai zamto waccan raka'a da ta zo ta hau a kai tsaye an kawar da ita sakamakon waccan sujada din da yake dan haka idan kuwa su wanda suka faɗi wannan sun kaucewa ya zama da yana tsayen ya dawo ya zauna dan sukan ce in har ya tsaya mustaqiman haka ya tsayi sosai to yanzu yayi sururi cikin wani aiki to ya dawo kuma zuwa ga zaman tahiyya suka ce zaman tahiyya kuma ba farilla bace a cikin sallah dan haka su sun kalli matsayin kowane aiki ne a cikin sallah ba sun yi la'akari bane da matsayin wancan a matsayin kai masani ba mun kalli wannan a haka kama yawa yayin da su kuma wa'anda suke da zance na su ne wa'anda suke ganin kawai ya dawo ya zaman sa domin dama wancan ƙari ne wanda
babu shi ba a bukatar sa a cikin sallah wallahu ta'ala alam. Dukkan wannan maganganu guda biyu maganganu ne da manyan malamai suka tsayu akan, kuma maganganu ne da ba hadisi bane kai tsaye ko aya, sai dai idan an ɗauki wannan an zaɓa a zauna in ya dawo ya zauna kai tsaye inda yake duka ba dan ta suke matukar kashin gadan bayan ka da yake ba, wanda wannan fuqaha na mazhabar Shafi'iyya akan haka ce, na mazhabar Malikiyya akan haka ce, na mazhabar Hanabila ne suka ta mazhabar Abu Hanifa su ne wanda su kuma suke da maganganu guda biyu a kai wallahu ta'ala Allah ya saba da to ta zama ta karshe idan ana da abin da za a yi musu ba sai an taba dukiyar su ba, wannan shine abin da ya kamata, shine abin da ya kamata sai a yi ta kulawa da wannan dukiyar su kuma a killace ta. Idan kuwa babu shi wanda yake tsinke da su marayun bai da wani abu da zai abin nan, to karshe ba laifi sai ya shiga cikin dukiyar kamar yadda Allah ta'ala ya tabbatar da haka, wanda yake ganiyan man kana ganiyan falyasta'fi, a ganin man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda yake gani kaga sai kai kada ya taba, wanda ko ya zanto bai da shi din duk tare ake takuduwa ana da kaza ana tabbata sai ya dan rika tabawa da kyautatawa wallahu ta'ala a'lam. Amma dai a kauce wa taba dukiyar shine abin da ya fi dacewa, musamman da aka da irin wannan yanayi da muke ciki wallahu ta'ala inda muka faɗa da tauhidi Allah ba mu da wannan muka faɗa da kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم اغفر لنا من خشيتك كما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم باسمائنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا اللهم على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفره. اللهم ارزقنا قبل الموت توبه وعند الموت كرامه وبعد الموت جنة ونعيما يا رب العالمين. وصل وسلم اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك.